To alhamdulillah na farko dai ina godiya ga Allah da kuma His Excellency Mr. President da ya bani dama na zo na ganshi in tattauna da shi game da abubuwan da muke yi game da harkokin cinikayyarmu. Na zo na gaya mishi cewar mana da kamfani guda biyu da za mu ƙara buɗe layi mai 10 miliyan 3 kowanne zuwa ƙarshen shekarar na insha Allah na siminti. Saboda haka siminti ɗin nan in Allah ya taimake mu mun buɗe su za mu sauko da farashin siminti tsakanin 3,000 da 3,500 kowane buhu. Wannan alkawari ne na yau shugaban kasa kuma ya karɓi alkawarin, kuma in Allah da abin da za mu yi kenan. Wannan yana faruwa ne saboda misali yadda shugaban kasa yake kokari ya mu'amala da 'yan kasuwa da irin kuma kokarin da yake zama cewa Najeriya sun samu price na abubuwa soko, kuma alhamdulillah in Allah da za mu yi kokari mai wannan. So ne mishi wannan alkawarin kuma na roƙe shi ya zo ya buɗe mana kamfani, kuma ya yarda zai buɗe mana. In Allah ya yarda in aka buɗe za mu sako da wannan farashi zuwa Disamba ƙarshen shekara insha Allah. Mun gode.